ko ba za mu waye gari lafiya ba kusan kowanne dare kowanne rana haka mun bari komai a hannun Allah domin shine ya dauka shugabanci shike jama'a sare kuma shine ya aje su akwai hali da mu kisa gefen nan sashin mu muna fuskanta yadda aka yi a wannan rangu 23 ga wata na hudu da wajen karfe 4 na yamma mun je karan bindigogi a yamma nan sai muka ce mama ta su fita je wani angwa domin mu maza mu saya mu duba ko menene yake faruwa ba adade ba nan da minti 15 sai muka ga fulani sun taho sun kyauye gida angon nan gaba kidiya dan na yi ta gudu ana biya na harbe Allah ya fishe ni ya fitar da ni ba abinda aka samu an ci ba saboda wurin mutane a warwase a daji wasu a warwase a kauyuka wasu inda sun same kansu ba a iya samu a sani ina ne wace ina ne wani ina ne yan uwa suke ba saboda wannan da muka dawo da safe tabbace mun zo mun gan ga baki diya wani kone da sun yi mun agan hasi wuta ne na ci hayaki na tashiwa ka shiga wancan gida ka gan wuta na ci hayaki na tashiwa wuta bai riya ya kare ba sanan aka ga wadanda suna nan sai sun kwashe ruwa ana kan zubawa domin a gani ko za dan samu kadan domin iyali su ci su dai kwana biyu wazo iya ko da shike wadansu an samu an kashe wadansu annan wadansu kuma an ja musu roni ai sun je asibiti na maraba yanda samu hankalin jama'a a ce masu wani abu ba ya yi wani abu ba ba mu iya ce wani abu ba domin kowa ya shiga tunani da zurfi mun gode masu domin abinda suka yi kuma addu'a mu fata mu duk Allah ne zai sa masu albarka ya kuma ci gaba da bude kofofi da shike Allah ya san niyan su da kudurin su zuwa ga jama'a ya dan alamta musamman lokacin da open door sun zo sun shiga nan angwa sun gan damuwa mu sun kuma goma ya kira mu su raba mana hasi a maraban kajiro hade da kudi kowane mutum 7,000 more yanwa mutaninsa suka walafa domin moda mun zama gangala moda mun zama ayan krista don haka kan karbo fa su cewa su tsaya da karfe saboda da a ce an tsaya ne ga yadda fulani sun shiga sun fita din nan Yesu almasihu yana tare da mu ba abinda zai faru ba in ma mun mutu ma yana muna hannun dama na Allah